Da ƙarshe muke faɗa muna isar da saƙo kamar haka. Kowa ya sani ya ji abin da ake toyawa a ƙasar nan a cikin satuttukan nan dangane da ɗan uwa ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami. Wasu sun yi rubuce-rubuce har ta kai ga isarwa ga majalisa cewa a tsige shi, a cire shi, da yi masa ƙage na cewa wai yana goyon bayan ta'addanci ko na makamancin wannan. To alhamdulillah, da farko wannan kuduri ko wannan nema da aka yi na a ci mutunci wannan bawan Allah, a ci mutuncin musulunci, don abin da muka dauka wallahi ba da ta Isa Ali Fantami aka ci mutunci ba, musulmin arewa ne gabaki daya da na duniya gaba daya aka ci mutunci. Fada shugaban kasa Allah saka mata da alkhairi, ta yi abin da ya kamata, ta fito ta wanke shi, kuma ta ce yana nan daram dakam akan ministansa, kuma nan insha Allah gabade wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ana kallon kowa. Anan abin da nake kira ga 'yan uwana musulmi 'yan arewa, ya kamata mu yi wa Allah godiya da ubangiji ya ba mu dama muka samu wasu mutanen kirki a cikin mu da muke kyautata musu zato ya kai su irin kujeru irin wannan, wanda abin tarihi ne a Najeriya a ce malami na addini mai tafsirin alkur'ani, limamin juma'a, mai karantarwa, mai ilimin addini da na boko, Allah ya ba shi matsayi da daraja har ya samu matsayi na kujerar minista dan ya zo ya ba da gudunmuwarsa a ƙasa, wanda a tsarin constitution ba inda aka ce malamin addini ba zai zo ya rike wata kujera ta gwamnati taimaki al'umma, taimaki ƙasarsa ba inda aka faɗa. Yanzu Usman Banje mataimakin shugaban ƙasa babban fasto ne, baya ɓoyewa, yana zuwa cocinsa, kuma malami ne a faston. A cikin sanatoci ba zan iya irga muku adadin fastoci ba da 'yan majalisa, amma ba wanda ya magana a kansu. Amma mu matsalar mu 'yan arewa, rashin kishin mu kullum in namu ya samu dama sai hasada ta shiga, sai bakin ciki ya shiga, sai neman in karyawa ne ko in yi kaza in yi kaza. Kuma abun tausayi sai ku ga daga ina tuhumar take zuwa, ga inda tuhumar ta taho. Duk mun san su wanda suka yi rubuce-rubucen da wanda suka dauko abin da suka dauko din suka faɗa. To amma abun bakin ciki a ce mutum musulmi dan arewa ya goyi wannan kudirin. Wallahi tallahi idan ku zuma musu ido ku kyale su, wallahi dauki daidai za su yi mana. Kuma wannan sun duba sun karanta ne, yana da future, kuma ko ba komai bakin cikin da ake, za a ce minista ya zo ya zauna a masallaci yana koyar da karatun Qur'ani, yana tafsirin Alqur'ani. Me yasa bai daina ba? Inda wani ne ko mai raunin imani ko na abu sai ya daina, yana tsoro kar a ce yana minista yana tafsiri. Amma bawan Allah nan mun sha fada, bai canja ba, yana zuwa yana tare da almajirai, kuma ba mu wanke shi muka ce kwata-kwata ma ya laifi ba. Dan adam ne, yana iya daidai, yana iya kuskure. To amma nan kafan zuka ayi wancan wai ku 'yan arewa wai kullun idan namu ya samu dama wai sai mun yaƙe shi. To bari in gaya muku wannan, wallahi shirye-shirye ne, kulle-kulle ne ake yi nan gaba. Ba ku isa ku fitar da wani mutumin kirki ya zo ya zauna a wata kujera ta gwamnati ba, sai sun kore shi. In kuka goyi baya akan wannan, kuna barin wasu makiya suka fitar da kiyayyarsu a fili don su kore ku, su hana ku wato damawa da ku a cikin gwamnati. To nan gaba duk wani mutum da ya fito na kirki, billahi azimu sai sun shafa masa kashin kaji, sun hana shi. Sai waɗanda suke so kawai za su yi ta murƙusan mu rasa inda za mu yi. Amma ina ganin ya kamata mu yi Allah godiya, mu yi farin ciki. Ɗan uwanmu ne da shi da sauran ministocin gaba ɗaya, duk mu musu addu'a Allah ya taimake su. Nan ba muke zuwa muke zage-zage in an yi naɗe-naɗe, ai duk an naɗa kafirai, duk an zo an naɗa wanda ba musulmi ba, an zo an naɗa kaza, muna zage-zage. To kuma an zo an naɗa namu, kuma mun zo shi ma kuma muna surutai. Me muke nema ya salamu? So wannan abin da aka yi sunansa abun banza, sunansa aikin banza, sunansa Allah ya wadarai da shi. Kuma wallahi yana da kyau mu 'yan uwa musulmi, wallahi idan dan uwanmu ya samu alkhairi mu ji cewa dukan mu ne muka samu, yi masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, ya bar tarihi mai kyau. Ba za mu ji daɗi ba idan aka ɓata dan uwanmu musulmi, ba za mu ji daɗi ba idan aka ci mutuncin dan uwanmu dan arewa. An toshe kofar nan gaba ne ku turo wani mutumin kirki, kuma ba wani abu bane muna ba da minista hakuri, ya yi hakuri ya kwantar da hankalinsa. Shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ai sun yi zauna sun ce a cire shi ko ba an faɗa ba? Sai da aka zo aka ta zage-zage aka tada kura tukunna, da cire shi za su yi. To akwai mutane suna nan, wasu mutanen banza ne, su ba abin da suke so su shari da rashin mutunci, kurin abin da suke so, aikin su kenan. So ba laifi bane, ba wani abu bane ba wani abun kunya bane, kuma ba wani abu bane dan an ce a cire wani minista saboda wani abu. Alhamdulillah
mutum musulmi ne, yana da yancin ya yi addininsa. In ma ya faɗi wasu maganganu ko ya faɗi kaza da sauransu, kamar yadda ya bayani, mutum yana iya fatawa ya ga ya kuskure ya gyara fatawarsa. Yanzu zan zo na yi wa'azi watakila tun ina shekara 15 ko ina shekara 17, ina ji da yarinta, ina ji da kaza, na tada ƙura, na yi abubuwa, sai bayan na kai shekara 60 ko 50 ko wani abu, sai wani ya je ya ɗauko wannan maganganun na faɗa, sai ya zo ya liƙa ya ce wai ai haka nake. Zai yi yiwuwa kuma ba haka ba ne. Sau nawa malami yake faɗi magana wataƙila daga baya zo ya ga akwai yarinta a ciki ko akwai rashin bincike da yawa. Kuma ilimi kullu research ake, ana ƙara bincike, ana bincikawa, ana dubawa, ana ƙara bincike, ana bincikawa, ana dubawa. Mutum yana iya yin abu ya kuskure, yana iya yin abu ya daidai. Kuma in mutum ya yi abu akan addininsa, ai musulmi sai su nuna masa kara. Bai kamata za a ci mutuncin dan uwanka akan addininsa ba kai shiru ko kana tafi a gefe, wani abun kunya ne. manzo Allah ya ce la tuthiri shamata ala waji akhika fayabtalika Allah wa yu'afi. Karka nuna wato dariya da murna yayin da aka sa dan uwanka a gaba za a tozartar da shi ko a wulakantar da shi, sai Allah ya bashi lafiya kai kuma ya jarrabe ka. So ya kamata mu sani cewa yan arewa musulmi musamman kuna da future. Akwai yara matasa, akwai yan boko, akwai wayayyu, akwai masu fahimtar addini, kuma suna da future akan shugabanci da siyasa din nan kona makamancin wannan. To bai kamata mu rinka danne su muna ciyar da su baya ba, mu taimake su don mu samar da gyara. Da haka ne za a samar da gyara. Ko mun lalacewa da a ce ba naka ba, ai gwanda naka ne a kai, ko ba haka bane ba. Muna ganin canji ko babu ko ba komai, a ce dan uwanka ne mutum musulmi yake shugabantanka, sai ka ji daɗi. A wulakanta ka a kaza, a yi kaza, a yi kaza, saboda ba naka bane. Amma yanzu fa kana cikin yanci, kana ji a ranka cewa naka ne, har ma a zo a zage ka a ce naku ne yake kaza, a ce eh dai ku je ku zaga dai, mu ne dai za dai mu ci rabon mu kafin mu sauka duk yanda za a yi, ko ba haka bane ba. So wannan shine abin da nake kira ga yan uwa, kuma yana da kyau mu yi addu'a ga dukkan shugabanninmu, ba wai shi kadai ba. Dukkan shugabanninmu musulmi, ministoci ne, sanatoci ne, 'yan majalisa ne, wallahi suna kare mana wata kujera ne, suna kare mana wani abu ne. Idan ya zama babu su a wurin, wani ne za a ɗauko a saka, to ɓarnar da za a yi, ta'adin da za a yi mana, Allah ne baro kansa ne. Kuma mu yi addu'a irin wannan masifa Allah ya kare ta, Allah ya kiyaye ta, Allah kuma ya tsare mu da tsarewa.